Akwai mutane miliyan 180 a Najeriya, mabambanta kamanni, mabambanta yarurruka, mabambanta addinai, amma duk sun yi tarayya akan abu guda ɗaya tak, shine zaman lafiya. Mu zama jakadun zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Kada mu saurari jita-jita, kada kuma mu yadda da duk wasu labarai da za su kawo hargitsi. Kada kuma mu ɗauko rigimar nesa mu kawo ta kusa. Duk lokacin da ka ganka kana zaune lafiya a cikin garinka, kada ka yi tunanin cewa kai ma dama ba za ta iya kai ka wani guri ba. Kada ka yi amfani da cewa kana garinka za ka zalunci mutumin da kake gani ba shi da ƙarfi a gurin. Kai ma kar ka manta cewa akwai naka a wasu garuruwa. Saboda haka a zauna lafiya. Kowane ɗan Najeriya iya da 'yancin da zai shiga kowane jiha. Ya zauna ko ya yi aiki ko ya yi kasuwanci. Ba tare da tsangwama ba. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, mu zauna lafiya da junanmu, mu kare rayuwa da dukiyoyin juna, haɗa kai da junanmu domin mu samar da ci gaba. Zaman lafiya ya fi komai a duniya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kada ka ɗauki makami, ka kashe wanda yake zaune lafiya a inda kake, don kawai ka ji labari an kashe naka a wani guri. Yaɗa rikici a tsakanin al'umma baya taɓa kawo ci gaba. Wannan sako ne daga Enjoying Good Foundation.